Turka shi, maganar aure ta tabbata tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma wata budurwa wadda aka fi saninta da 'yar guda ɗaya. Bayan bayyanar wata gaskiya ko mu ce wani dalili mai ƙarfi da zai saka a yi wannan aure. Wato babu shakka a wannan bidiyon namu muna ɗauke da abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki akan wannan abubuwa da suke matuƙar yawo a kafar sada zumunta na aure da ke shirin faruwa tsakanin Idris Mai Wushirya da wannan budurwar da ake kira da 'yar guda ɗaya, wanda a yanzu wannan labari ya riga ya karaɗe shafukan sada zumunta, amma akwai mutane da dama ba su san gaskiyar al'amarin abin da ke faruwa ba, sannan kuma dalilin da ya sa wannan aure za a yi sa tsakanin Idris Mai Wushirya da wannan budurwa mai suna 'Yar Guda Daya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau labarin da muke ɗauke da shi labari ne wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta. Idris Mai Wushirya wani matashi ne wanda ya kasance ya samu suna da kuma shura a ɓangaren manhajar TikTok, wanda matashi ne wanda ya kasance ya samu farin jini, ya samu ɗaukaka a manhajar TikTok fiye da yadda mutane ke tsammani. Yana ɗaya daga cikin waɗanda taurarinsu suka daɗe suke haskawa. A wannan karan fa abin da ya faru da shi abu ne da ya matuƙar ba mutane mamaki, kasancewar a matsayinsa na content creator ya yi abubuwa iri-iri. Irin bidiyoyin da ya fi shura da shahara a kansu shine inda yake ɗauko bidiyoyin mata da wasu waɗanda suka yi wani abubuwan da bai dace ba, inda yake sa bidiyon a saman nasa yake sharhi akan bidiyoyin. Wannan ne dalilin da ya sa ya samu wannan suna nasa Idris Mai Wushirya, wanda daga bisani wannan suna ya riga ya bisa har kowa ya san sa da wannan suna, wanda ba san dalilin samun sunan ba da ma waɗanda suka san dalilin samun wannan suna. A 'yan kwanaki biyu nan da suka gabata ne Idris Mai Wushirya ya fara gabatar da wasu bidiyoyi tare da wata budurwa wadda ta kasance wada ce yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta, abin al'ajabi. Bidiyoyinsa suna matuƙar yawo a kafar sada zumunta, inda yake bayyana soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da wannan budurwa, yake nuni da cewa aure za su yi, domin akwai bidiyoyinsa da dama da ke nuna invitation da kuma tsare-tsaren da suka yi na gabatar da bikinsu. Duk da cewa mutane da dama sun ɗauki abin da wasa, amma fa gashi nan yana nema ya zama gaske. Duk da cewa babu wanda ya shiga zuciyarsa domin gano cewa da gaske yake aurarta zai koko ba haka ba. Bidiyoyinsu sun yi matuƙar yawo a kafar sada zumunta, so da tari za ku ga suna bidiyoyi, wani sa'in suna rawa tare ko suna maganganu tare, domin har irin hotunan kafin aure wato pre-wedding pictures Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda Daya sun yi shi. Sai dai bayan waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, tuni shugabanni na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko mu ce masu tace fina-finai na jihar Kano suka gayyaci Idris Mai Wushirya tare da 'Yar Guda Daya ko mu ce aka kama su domin bincikar su. Duk da cewa a karo na farkon ba a sami 'Yar Guda Dayan ba, Idris Mai Wushiryan aka fara kamawa, kana daga bisani ita ma aka nemo ta. Tuni aka tura sa gidan gyaran hali domin ya je ya girba abin da ya shuka, kasancewar hukumar na zarginsa ko tana tuntuɓarsa da yin ɓatanci, domin abubuwan da yake yi kamar yaɗa biɗala ne, a yadda hukumar ta ce kenan. Bayan nemo 'Yar Guda Daya, tuni suka tabbatar wa da hukumar tare da hukumar Hizba cewa soyayya ce mai ƙarfi a tsakaninsu, kuma aure suke so su yi. Shi kenan ko sai aka yanke hukunci, inda hukumar Hizba ta ce babu shakka ita ba ta yin auren dole, sannan kuma kowa sai ya amince. Sannan sun nemo wasu daga cikin 'yan uwan Idris Mai Wushirya, ita ko 'Yar Guda Daya har zuwa yanzu ba a nemo wasu daga cikin 'yan uwanta ba. Wannan ne dalilin da ya sa aka samu jinkiri da kuma tsiko na yin wannan aure nasu. Sannan kuma kamar yadda labarin ke ta yawo a kafar sada zumunta cewa kotu ta tabbatar da cewa wajibi ne sai an yi aure tsakanin Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda Daya. Wannan magana ba haka take ba, domin Malam Aminu Daurawa shine jagora kuma jigo shugaba na hukumar Hizba, ya tabbatar wa da manema labarai cewa su ba sa yin auren dole. Babu shakka sai dai idan Idris Mai Wushirya ne ya amince ita ma ta amince, sannan za a yi musu aure. Idan ko ba su amince za su auri juna ba, za a yi musu hukunci irin hukuncin da ya dace akan irin bidiyoyin da suke yadawa a kafar sada zumunta, kamar yadda hukumar tace fina-finan take zargin su da cewa suna yada bidala a kafar sada zumunta. To wannan dai ita ce dambarwar da ke ta faruwa tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma 'Yar Guda Daya, wacce ta kasance mutane na ganin cewa kawai dai abu ne suke yi domin ba wa mutane nishaɗi, amma ba aurenta zai yi ba.
Wannan dai magana har izuwa yanzu za mu iya cewa ba a samu matsaya ko ta ba, amma dai auren za mu iya cewa yana dab da faruwa in dai har sun samu amincewa da kuma daidaito da kuma yadda mahukunta suka tabbatar da wannan al'amari. Masu kallo da kuma sauraron mu za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka domin ci gaba da samun labari akan wannan aure da ke shirin faruwa tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma Yar Guda Daya. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.